rayuwa ta canza ta koma rayuwa hakuri rayuwar ibada. Kin zo gidanki gidan Alhaji Haidar Mutu Karaba, Allah sake shiga a sa'a, Allah ba ku zuriya ta gari. Kin san a koda yaushe abokan ango suna da ko ango ko kawayen amarya suna da kowa. To nan da zaki shiga Allah da zaki shiga a sa'a gidanki ne. Ango zai biyo ki daga nan sai abokan ango. Kuma zan nuna musu yadda za ki shiga. Sarik so nake a ganka a wannan bidiyo tare da Umar Shirin. Kun za mu ga yadda suka zan nuna muku yadda za ku shiga wannan abun Allah ya yarda. A yanzu DJ kuma dama mun ga masa waka da zai sa DJ in ka shirya sai ku kalla sosai in Allah ya yarda. Waka da Santan ya gaya maka, kiran da Santan ya gaya maka. Yawwa amarya bismillah gidanki ne. Da amarya ne ta gidanta da sa'a kallar da to ango sai kai ga ango ne ango zai shiga gidansa. Ango ne ango sari kuna ango a gidansa na gode sari Umar Sharif gidan ango ne kowa ya shiga. Horo da baba na gode horo gidan ango ne kowa ya shige. Jadi International na gode babban jarumi ba. Jadi na gode Jadi Sani Rambo na gode kowa ya shige gidan ango ne. Alhaji Haidar na gode kawayen amarya ki shiga gidan amarya ne kowa ya shige har da ko amarya gidan ta ma amarya na gode last so thank you